ko da wasa ko labari ko wai a wajen wani baka taɓa sauraron irin wannan laƙanin ba. Ita laƙanin fa ba a kashe kuɗi sai ƙarfin tasiri. Tasirinsa yana kasancewa kaman a ce tsafi. Kaman tsafi yake kuma ba tsafi ba ne. Kawai ƙarfin tasirin aikin haka ya haifar. Akwai ciyawan da ake cewa guda-gude yana da yatsu haka. Sai ka samu kai biyu. Ɗaya ka tugo kan nashi ɗaya ma ka tugo kan nashi sai ka samu namijin goro. Sai ka sa a tsakiya sai ka ɗaura ɗayan hannun haka. Da Allah in akwai yarinya da kuka taɓa magana da ita akan wani lamari ko kuma soyayya ko kuma kuna ma'amala na soyayya ko kuma kuna tare take juya ma hankali ko kuma take juya nan ta yi can ta yi nan. Kana so ka yi maganinta to ɗau wannan sirrin ko da wasa kar ka yi don cuta. In ka yi don cuta kar Allah ya ba ka daman aikata wannan sirrin ko da ka ji amfaninsa. In dai ka aikata zai yi to in har da ka yi cuta kar Allah ya ba ka daman ɗauka ka yi amfani da shi. Shi ne kawai kai tsaye. Inda ka sa namijin goro a tsakiyan wannan guda-gude ka ƙara ɗaura wani guda-gudan a kai. Da Allah tukunya shi ka cusa a bakinka. Ka kama tattauna shi kana tattauna shi ba haɗiyewa za ka yi ba kawai kana tattauna shi. Ma'ana ya yi tiƙa a bakinka ya zama kamar tiƙa. Yarinya ko ga uwanta ga ubanta a waje ka kalle ta ka kira ta billahi al'azim ba iyayenta ba kowa ya kira ta ba za ta je wajensa ba sai ta zo inda kake. Ko ga uwanta ga ubanta in ka kira ta sai ta zo kiranka kafin ta je nasu. Kowa zai kira ta sai ta zo gare ka kafin ta zo wajensu. Albarkacin sayyidul wujudi kai ko da tsirara ka ce ta yi a wannan wurin billahi al'azim sai ta yi. Wannan sirrin yana da haɗari. To ba za mu ba ku domin ku raya fasikanci da shi ba. Za mu ba ku domin a gyara alaƙa da aure sunnar Rasulullahi. In aka yi za a amfana da wannan ni'ima. Amma in kai da niyyar cuta ko mugunta wallahi sirrin ba zai tashi ba. Akwai waɗanda suke ina tare da su abokaina da kuma waɗansu mutane manyan mutane da suka ji falala da irin nasara da irin amincin da sirrin yake ɗauke da shi. Suka nemi mu su haɗa sun haɗa ɗin da niyyar fasikanci da niyyar abubuwa sirrin ya ƙi tashi. Akwai wanda suke yi da zuciya ɗaya da niyyar su gyara alaƙarsu da aurensu ko soyayya ko wani abu sai sirrin ya tashi. To duk abin da ka yi ka ga bai yi ba ko waye da sauransu kawai daman ba ka da zuciya mai kyau. Ko da ba zuciya ɗaya ko biyu ko da zuciya 200 ne ka yi 200, 1000, miliyan ɗaya duk ka yi in dai ka yi da kyakkyawan zuciya sirri zai tashi. Shi ne kawai magana. Sha yanzu magani yanzu. Izininsa ka yi shi ya ringa masoyan Manzon Allah waɗansu ma za su amfana.